khairan nasi zaɓaɓɓe, mijinsa Khadija yardaje, kai kaɗai na kai wa rigina. Tafiya ta yau akwai nisa, kayan aikin da na ɗauko, gidan da akwai ni zana bara, ga kwano kwana miko, burin da nake a ce ungo ai mun garar tarar bako, a nan zan sauke kayana na samu biyan bukatuna. Tafiyar kai walla ta yi daɗi, na sauka gida na alfarma, gidan Mahamudu yardaje, aka bani guri hannun dama, aka ce mini mai nake buri, na samu dukan abin nema, tunda dai haka ne ina barna zan zayyana duk bukatuna. Bege na taho da rerawa, gun ɗahe da shugaban kowa, abin ayaba abin aziga, limamin Qurayshawa, fitilar Allah cikin bayi, masu rabo da karawa, yardarsa kawai nake nema, ita ce ƙarshen bukatuna. Ƙofar ilahiya, kai kaɗai na bata ina sai kai, zuciya da jiki bana miƙa fansa a gare ni ne sai kai, komai na bar shi na ya da shi, abin nema na ce sai kai, kamar sutura cire tsatsa cikin zuciya muradina. Ƙofar Allah mafi girma, kai kaɗai na kai wa baitoci, likitan ruhi ka dafa min Ahmad Mahmud na barkunci, lokaci na duka na baka, rana safiya bari bacci, ambatan kai da shi nake nutsuwa, ya fitilar idanuna. Tambirana nake ta dokawa, ƙofar gidanka ya mahi, abin nema a taskarka, ƙaunarka ta zama gari sahi, gani na aji ya zama sai kai, da ƙofar rage mazo sulhi, zahiri na baɗini Ahmad Mahamudu kama hannuna. Nagartattun bayi, sahaban khairar labariya, ko nake yi wa gaisuwa ta. Soyayya ta yi rana, sai ko ina kamar shi, shi kaɗai aka bi shi, sallah sai ɗafa baya gare shi, abokin ɗan Amina tun a yaro har ya tashi, kaji a tiko minan nari, saniyar ismai na gata. Gaskiya mai kora ƙarya, Umaru sirikin Aliyu, musulunci ya buwaya da shigarsa jinin lu'ayyo, abokin ɗan Amina mai faɗa daidai da hayo, umarni ko hannunsa rabbana yayi mai nagarta. Alkunya sai Usman Zinnuraini da baya sharri, ma barra Usmanu ba da hada injinori, ango a gurin Ruqayya da Umma Kulsumin Naziri, kai ahir haƙin sananan mai taɓa shi kwayayi ƙazanta. Yan uwa kowa ya miƙe, zan batu kan Ali Zaki, kani a gurin ma'aiki Abul Hasanaini na yi shauki, Allah na san Aliyu shi ma na ƙaunarsa Zaki, shi ne angon Batula tsokar ma'aiki ta jira ta. Baban su Fatima ta rungume ni ya shugaba, wallahi Mustapha raina ni hari da zuciya, suna son ka annabi ba wani sai kai mai gaskiya, rike na Muhammadu ka rungume ne na Mariya, tana ta lahira mu tashi tutar mijinta.
nake in ganka koda a zahiri, kai mini addu'a ka fita ni daga haɗari, gani na zuciya wani ido gunka bashari, goshi na ɗan adam ya ganka ba dai da ruhu ba. Sarkin manzanni rasuli dole na gaida kai, sarki na muminai kai garkuwa ne da baya kai, ai dole dai fahari habibu nai ta kama da kai, domin yabon ka ne annabi isa da kasda kai duba. Sannu Muhammadu zaɓi ne na majiyu mai suna Ahmadu, Atiku Murshidu, Ramazu Jawadu, Taba ya Zahidu, Sarki gun Huwailidu, ya aboki ga Khalidu babba. Tafi kai mini komai, kaga mai mini komai, na ziyarci nabiyin la'awazi. Kai ba ni da buri kullum sai in ganna Madina, gashi jallabuwayi ya amasan dukkan dokona, zai kai da Madina in ziyarci macicin raina, dab da zanyo aure albishir anyo a gurina, wai za da Madina abin ya samin al'ajabi. Ya waye safiya hanya min ɗauka, bayan na fi Madina hajiya ta ce san barka, na kira abana ya ce gaisuwar na miƙa, zuciya ta yi daɗi na wuce sharrin mai shuka, na zamo bako a gidan abban Fatima Arabi. Ɗauka ga turare na fisa, ladabi da biyayya a cikin raina na tusa, zan je ga Muhammadu wanda raina gunsa a fansa, na cire takalmi na riƙe hannu na tausa, sallama na fara kan isa gun ɗaha habibi. Wallahi ma'aiki zuciyata tana ƙaunar ka, babana dan ƙaunar ka ne ya san sunanka, shugaba makaɗaici al'amini na ce labbaika, sharrin zamani a tsare ni ina roƙonka, rana ta kiyama sa na zama a gare ka karibi.